To sunana Ali Nuhu, jarumi ne ni a masana'antar nan kuma ni ne mai kamfanin FKD Production. Mata ɗauke bawan Allah. To alhamdulillah ran Asabar mun yi aiki tare da shi kuma lokacin da muka yi aikin muna cikin aiki muna tattauna abubuwa na zamantakewa na rayuwa, yanayin halayya da gurɓacewar ɗabi'u da sauransu. Sannan shi mutum ne mai dama yawaita yin nasiha ga waɗanda yake aiki tare da su, ya ɗan yi shari'a kan waɗannan abubuwan. Sannan daga ƙarshe da muka gama ya nemi lalle mu ɗau hoto. A ranar mun ɗau hoto da mutane da dama, ya kira wannan da wannan ya jera mu ɗau hoto, amma dai taɓa yin haka ba tun da muke. Sannan ya gaya min wata kalma, ya ce duk lokacin da muke aiki tare da shi, idan na shigo wajen aikin da wata nutsuwa da wata kamala yake samu. Daga ƙarshe cikin hoton da muka ɗauka nake ce mishi ya saurari rubutu da zan yi, wani hoto da muka yi da ni da shi da Lawan Ahmed na dafa su. Baya ga haka kuma da na zo tafiya sai yake cewa ai an gama da ni gaba ɗaya, sai nake raha da shi, nake cewa ba a gama da ni ba, an dai gama da aiki na wannan ranar. Shi da irin wani abubuwan da yake gaggaya min da kuma ke tattaunawa da shi kamar ishara ce ta zamu to da ƙarshe dai zan yi mishi addu'a, ubangiji Allah ya sa aljanna ce makomarsa, ubangiji Allah ya sa da shi da masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mutum ne da mai shi ma'aboci soyayya da kuma shauki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko lokacin da muke ɗaukan ayyuka yakan shigo da abubuwa da dama wanda suka shafi rayuwa da kuma kisoshi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu na shi kowa ya san shi da shi. Ubangiji Allah ya sa mu kuma idan tamu ta zo mu tafi a daidai lokacin da muke aikata abubuwa masu kyau wadda mu ma za a alfahari da mu kuma za a yi zaton mu. Ubangiji Allah ya sa